Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau zan yi bayani akan maganin ƙarin kuzari ko kuma maganin ƙarfin maza. Kafin na yi magana akan magungunan nan, wannan abin da muke gabatarwa in ya ƙayatar da ku, za ku iya yin subscribe ɗin channel namu, sannan ku tura ma 'yan uwanku. Sannan kar ku manta ku danna ƙararrawa, saboda duk lokacin da aka saukar ya zamanto bayani zai zo muku kai tsaye cikin wayarku. Kafin na yi bayani akan waɗannan maganin da zan faɗa, ya kasance mutum bai fama da basir ko kuma sanyi. In mutum yana fama da basir ko sanyi, to duk maganin da zai sha na ƙara kuzari ba za su yi masa wani tasiri ba, matuƙa bai samu maganin basir ko sanyi ya rabu da shi ba. Na farko, maganin da mutum zai haɗa shi ne ya samu namijin goro ya daka shi. In bai samu garin ba kenan, sai ka samu namijin goro ka daka shi, ka yanka shi ya bushe, sai ka dake shi. In yayi gari sai ka ɗiba cokali 5 ko kuma fiye da haka in za ka haɗa da yawa ne. Sai ka samu zuman ka mai kyau, sai ka haɗa su, ka cakuɗa, ka dama su. Kowanne rana mutum ya sha cokali 3 sau 2 a rana. Wannan yana da matuƙan tasiri ƙwarai da gaske wajen ƙara kuzari, sannan kuma ba shi da wata illa a jikin ɗan adam. Abu na biyu, ko kuma mutum ya samu albasa. In ka samu albasa, sai a niƙe ta, sai a matse ruwanta. Sai a samu tafarnuwa, shi ma a niƙe shi, a matse ruwansa, amma ya zamanto ruwan tafarnuwan ɗin shine ɗan kaɗan ƙasa da ruwan albasan nan, saboda ba a son tafarnuwan ɗin ya fi albasan ɗin yawa, saboda tafarnuwa ya fi albasa ƙarfi. Sai ya zamanto tafarnuwan ne shine ƙasa da albasan nan. In an samu waɗannan, an matse ruwansu, albasa da tafarnuwa, sai mutum ya samu citta mai yatsu, garin citta cokali 2. Sai mutum ya samu garin kanamfari, shi ma cokali 2. Sai ya haɗa su guda da wannan ruwan albasan da tafarnuwan, ya dama su. Sai mutum ya samu zumansa cokali 4, sai ya zuba a ciki, sai ya dama, sai ya shanye. Haka zai dinga haɗawa sau 2 a rana, yana sha kowanne rana ya sha sau 2. To insha Allahu ba dai sati ba zai samu biyan bukata, abin da yake bukata. Amma kamar yadda na faɗa daga farko, shine kasance mutum bai fama da matsala na basir ko na sanyi. In dai baka fama da waɗannan ababen, ka yi amfani da waɗannan magani guda 2 da na faɗa, insha Allahu da ka ba da labari, kuma kai ma na san sai ka taimaka ma 'yan uwanka game da wannan fa'idan da ka samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.